akwai wadda take mai daraja idan aka yi waƙa aka yabi ubangiji da sifofinsa a waƙar wannan waƙan mai kyau ce idan an yi waƙa aka yabi annabi sallallahu alaihi wasallam da sifofinsa wannan waƙan mai kyau ce in aka yabi wani mutum masoyin Allah masoyin annabi aka yi masa waƙa na yabo aka yabi shi da sifofinsa wannan waƙa mai kyau ce in aka yi waƙa aka waƙa wani abu na addini ko waƙan tauhidi ko waƙan furu'a duk akwai su to wannan waƙan mai kyau ce waƙan da ba ta da kyau ita ce waƙan da mai ita yake ƙarya yana yabon mutane yana gaya musu yana faɗa musu sifofin da ba nasu ba idan sun ba da dukiya in kuma sun hana ya rushe dukkan darajojinsa ya masa zambo ya faɗa masa abin da baya jikinsa wannan ita ce waƙa mara kyau wanda aka ce wa shu'ara yad'uhumul ghawuna din kenan annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mawaƙa cikin sahabbansa su Abdullah ibn Rawaha ga sunan su Hassan ibn Sabit ga sunan mawaƙa ne annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sa ma kujera wa mawaƙi yace ka riƙa yi mana raddi ka riƙa wa kafirai raddi irin waƙan da kake yi kana jifan su da itan nan sun fi jin zafin su akan kibiyoyi wa yashaddu alaihim min an-nabli yana ana annabi yakan sa ai waƙa ai wa kafirai raddi suna jin zafin wannan irin waƙa fiye da yadda suke jin zafin kibiyoyi kuma annabi sallallahu alaihi wasallama da yake shi baya waka shi ba mawaki bane amma Allah na shira an bagila ai waka da ba dace da mai martaba irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama to saboda haka yakan sa ai waka yazo zauna kai musu raddi ka jebe su da wannan irin raddi na waka sun fi jin zafin wannan wakan akan kibiyoyi an jefe su da kuma annabi ya tabbatar da abun ya zama hukunci saboda haka ke ganin malamai suke yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masu ishiriniya masu ga sunan dai har Allah ya kawo mana zamanin shi Ibrahim ya diwanoni na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alhamdulillah irin wannan waƙoƙi masu kyau ne a yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su kuma duk waƙa in dai ta yabi Allah ta sifanta shi da sifofinsa ta yabi annabi ta sifanta da sifofinsa ta yabi wani bawan Allah mutumin kirki masoyin Allah masoyin annabi ta sifanta da sifofin da basu wuce shi ba waƙan mai kyau ce ko kuma aka yi waƙa aka waƙen tauhidi ko waƙen furu'a ko waƙe mai amfani da addini wannan duka ba masu laifi ba ne saboda haka ne aka toge aka ce ba fa dukkan mawaƙa ne na ce yadda gawuna ba a'a illa allazina amanu wa amilus salihati sai dai wanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki wa zakarullaha kaseeran suka yi wa Allah zikiri mai yawa su waɗannan in sun yi waka ta yabon Allah ko yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama ko yabon matan manzo Allah yabon Aisha ko yabon waɗansu masoya Allah wannan babu laifi